mata. Bai magana da friend ina kin ji? Aha, alright. Aha. Ya ne? Hana biyu. Lafiya lo ya jin daɗi. Wallahi ba na wani fresh. Wallahi ka san da yake ba na ƙasan ne shi yasa. Oh Allah sai tafiya kwana biyu kuma na ji ka sadiqi na ne shi yasa. A wata ƙasa ne? Wallahi China. Shi yasa wallahi. Yanzu China kika je? Mana. Iko sai kuma mu a Najeriya. Wallahi mun boko a Najeriya na dawo in ci zan zo dan duba local friends da baka mu ce ka fito. Gaskiya ne ake noma. Hello? No, don't baby me. Kaka sake ka ce mun baby bana son matsala kawai kana ina. Kana ina fine kana kawo ka tsaya daidai gurin ramin jirga ka tambaya daidai ina ne gidan Aminu wani aya nuna maka tsaya bakin kofin ka jira ni bana son problem. Don't stress my son bana so kaka fito min da yaro na a rana bana son problem kawai jira ni bana so. Haba nonsense. Haba dan Allah ni bana son haka. Baby me faru ne na fuskanci kamar kina busy. Hi oh boy wallahi bata min rai yake so ya jaki can ka san da China na haifa mai yaro baby boy. Wa kika ce? Jaki can na China. Jaki can. Na China? Haifuwa muka yi da shi ai ka san a can naje nayi ina so naje sai kawai. Oke a can kika haɗu kuka aihu. Yanzu kun aihu. Mun haihu muna da ɗa gashi na bakin ramin jirga yana jira na. Nan jirga ta mu? To me sunan yaron? Sunan yaron Choi. Choi. Wani irin suna ne? To ai baka sani ba. In kika haihu a ƙasar China sa mai ake akan wuta yana soyuwa sai a sa mata abu duk karan da ta yi kawai shi za a sa mata ana sa na kawai yace Choi sai aka samu Choi so na ba fa wallahi Choi aka samu wallahi Choi aka samu Allah raya Choi Allah sunan yayi ta so na wallahi na gaya maka to shi baby wait da Allah ana dan kirana okay hello a'a ka jira zan zo in biya kuɗin da Allah ba 3K bane zan biya yanzu zan zo na ce ma zan zo in biya ba 3,000 bane zan ba su da Allah ba na son wannan da Allah waye wannan kuma wallahi DJ Khalid ne ya je ya ci bashin 350 ta shine nake son je in biya wani DJ Khalid din baki san shi ba we the best music baki san shi bane na America DJ Khalid DJ Khalid we the best music yeah hikin san sa baby yawa he's my best friend DJ Khalid na Muhammadiyya can America kasan waje UK abokina ne ko da yaushe muna tare da shi dan Allah wallahi yanzu gurin sa zan ma je in biya bashin da ya ci akwai sai da cin bashi matsala ta da shi kenan ai na kuka hadu da na je America karatu ai a san muka hadu waye kai ka America bana son ƙaryan banza da Allah karki rena mun hankali mana ke waye baki hanyar zuwa China ai kowa ya san nayi makaranta a China ko ni ce ban yi America man sake gani naka ce mun baby hanya makarecin banza akwai makareci sama da ke ko isa ku ga mutun yayi abba sai kun koye shi wai DJ Khalid ki ce wani cin hawo da zaki san wani choy ni zaki ce wani choy makarecin banza kin cikin koyi zaki ki ta harara mutane ƙarya magana makareci ki da ƙara mun magana kamar na sa muki duk ko ya makarecin banza